maraba ne zuwa tashar Hausa Room 24 TV. Da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya. Zukatan 'yan Najeriya sai ƙara shiga fargaba suke yi saboda ganin yadda 'yan bindiga ke cin karensu ba babbaka duk da kalaman da mahukunta ke yi na suna ɗaukar matakai na shawo kan matsalolin rashin tsaro. A jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya, bayan harin da mahara suka kai a garin Gwadabawa, inda suka sace basaraken Mammande da mutane 6 a farkon wannan mako, sai gashi sun sake afkawa garin Gwadabawa inda suka sace mutane 11. Shugaban karamar hukumar Aminu Aya ya maganta akan sabon harin. Allah da iko ne ya kaddara mun taya cikin wani ibtila'i na shigowat masu ɗaukar mutane suna garkuwa da su suka ɗauki mutanen mu har 11. Sannan mutanen mu sun yi kokari can wajen gigane sun yi musu kohon rago da sauransu. Sannan mu nan ga mun tura sojoji da 'yan sanda, hatta da ma official kadi ta Hilux din nan na bashe ta an ɗauki 'yan sanda da ita an tahi, amma duk da haka na har yanzu babu wata takamaiman labarin ko an cin musu ko ba a cin musu ba. Bayan ɗaukar mutanen daga garin Gwadabawa, maharan sun tafi da su ta hanyar ɗambar dukku da ke cikin yankin Ilela wanda ke makautaka da Gwadabawar, inda jama'ar garin suka tarbe su. Shugaban ƙaramar hukumar ta Ilela, injiniya Aliyu Salihu, ya ce lokacin ne aka yi ba ta kashi tsakanin maharan da kuma mutanen garin na Ɗamba. Har aka kashe mutum 4 yan garin Ɗamba, to nan su ma aka kashe su ma banda guda 2. To sanadiyyar wannan da dare su banda da suka kawo maganin ɗambar dukku hari inda suka kwashe mutane da dama. Yanzu ko an iya tantance adadin mutanen da suka kwasa? A har zuwa yanzu ba a iya tantance gaskiya ya mutanen da aka ba, amma na san akwai gidajen da aka ce nan mun duba na aka ce an ɗauki wajen mutum 9, wani wuri can an ɗauki wajen mutum 7, na ma wasu wurare su haka dai da mu tattara ya ɗallon mu ba wanda zuwa gudun sha Allah za mu samu alƙalin mu da wanda mutanen da aka ɗauka. Akwai wani bayani da na gani wanda ya ce an ɗauki mutum kusan 50. Adadin zai iya kai haka? A'a, ba zai kai haka ba gaskiya. Gaskiya mutanen da aka kai da su za su kai wani 20 zuwa 30. Rundunar 'yan sandan Najeriya dai a jihar Sokoto ta kasa yi wa jama'a bayani akan dukkan hare-haren da ake kaiwa a yankuna daban-daban kwanan nan. Duk lokacin da manema labarai suka tuntubi kakakin rundunar DSP Sanusi Abubakar baya ɗaukar kiransu, duk da yake jama'ar da hare-haren ke afkuwa a wuraren su suna tabbatar da cewa 'yan sanda na da masaniya akan hare-haren. Jama'ar yankunan da ke fama da matsalolin rashin tsaro na ci gaba da kokawa, musamman gani yadda matsalolin suka hana yin noma a wasu wurare, kamar yadda tsohon shugaban karamar hukumar mulkin Sabon Birni Abdullahi Muhammad Tsamaye ke kokawa. Kullum a kashe a dauke, kullum a kashe a dauke. Ya kamata hukumomi su ba mu cikakkiyar kulawa. Shin duk inda talaka bai noma ba sai ranar zaɓe ka ce ya zo zaɓe ka. Wa za a samu ga garuruwan? Talaka bai zuwa gona ta yi noma, talaka bai zuwa ga ci kasuwa, talaka bai zuwa masallaci. In ma wurin bida talaka da a tare shi a ɗauke. Ga su 'yan siyasar namu kowa sai takama ɗaya takara. Masana lamuran tsaro dai sun jima suna bayar da shawarwari ga mahukunta akan yadda za a shawo kan lamarin, yayin da matsalolin sai ci gaba da wanzuwa suke yi. Muhammad Nasir, muryar Amurka daga Sokoto a Najeriya.